Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da kwanta address da za ka yi amfani da shi, address na ICE a cikin OKS ga yanda tsarin yake. So tari wani zubin ana ruɗe mutane ne, ba a yin bayanin yadda yake gamsarwa. Kuma shi ilimin crypto ilimi ne wanda yake gaskiya yana da ɗan faɗi. Wani ya fahimci wani ɓangaren bai fahimci wani ɓangaren ba, sai ya ɗauko wani tsarin wani ɓangaren ya sa a wani ɓangaren. Maganar OKS kowa ya sani dai sun yi partnership da ICE, sun yi partnership da OKS. To saboda haka duk abin da za ka yi a cikinsa, shi ya sa suka sauƙaƙa, suna sauƙaƙa shi ne yauwa, domin gudun abin da suke magana saboda cajin gas fee na BNB ɗin. Sai suka ce to a bi wannan hanya ɗin, idan ka bi wannan hanya ɗin ka ɗora address ɗinka, to kurin zai shiga direct cikin asset ɗinka, babu zancen wani ka je ka ba da gas fee. Wanda kuma tsarin kuma yake dole ne ta kan wallet, ba ta kan wallet ba ne, ta kan exchanger ne. Akwai wani ilimi da suke magana a kansa cewar ita kamar su OKS, Binance da sauransu ba sa karɓar coins da aka tura sabo. To abun ba haka ba ne, tunda sun yi partnership akwai wani tsari da shi ma kuma ya kamata mutane su ma su binciki yanda tsarin yake. Cikin exchanger dai wannan shi ne za ka zo, idan ka dawo da shi ba kan wallet ba, kan exchanger zai nuna maka asset, ga asset. Idan ka zo sai ka taɓa asset, yauwa in ya buɗe maka asset sai ka taɓa deposit, ga shi, ga deposit. In ka buɗe deposit, idan ya buɗe ma sai ka zo deposit crypto, yauwa. In ka taɓa deposit crypto zai maka searching, ka gan shi ga shi ya fito. To a nan abin da za ka yi sai ka yi searching ɗin ICE, ka gan shi, za ka gani in ka yi searching ICE za ka gani ga shi ICE, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai buɗe ma, ka gani ICE BSC, sai ka taɓa shi shi ma. Kana taɓa shi ka gan shi ga shi ya ba ka deposit address ɗinka, sai ka yi copy ga shi kamar haka, sai ka je cikin ICE ɗinka, sai ka yi paste, sai ka goge wancan, sai ka paste wannan. Wannan shi ne tsarin, wannan shi ne tsarin, yauwa. Ya kamata komai a rinƙa yin sa daki-daki, a rinƙa bayyana wa mutane yadda al'amarin yake, yauwa. Allah ya sa mu dace, insha Allah.